أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وبعد. yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a wannan tashar Africa TV3 barkanmu da zuwa wannan shiri mai fa'ida a rana ta 14 a watan Ramadan, shiri na fa'idar azumi a lafiyar dan adam da ko kuma lafiyar mai azumi. Jiya mun dauko bayani akan fa'idan da ruwa take da shi wajen narkar da abinci ta tsawon ƙaramin hanji har ya shiga babban hanji. To duk wanda ya san yadda ake markaɗen koko ya san fa'idar ruwa a markaɗen koko. Duk matar da take markaɗa koko za a ga bokitan ruwa a gefenta. Me yasa ake sa wannan? Saboda injin da yake murza markaɗen ƙullun ya murza shi in ba ruwa shi ma cijewa zai yi. To haka jikin ɗan adam shi ma yake. Hanji, ƙaramin hanjin nan duk tsawonsa idan abincin da aka ci bai zama ya zama watakila ya yi ruwa-ruwa ba, to ba zai yiwu a tsotsi abin da yake da fa'ida ya shiga jiki ba. So fa'idar ruwa na farko kenan. Idan abinci ya shiga babban hanji, kuma shi ƙaramin hanji ya kamata mu sani cewa ƙaramin hanji baya zuƙar ruwa da yawa, yakan ɗan zuƙe wanda yake buƙata sai ya bar shi ya tafi, saboda akwai amfanin ruwa ɗin har zuwa tsawon hanjin sai ya ƙare. To in ya shiga babban hanji duk da haka za a ci gaba da cire datti, ana tura shi a cikin hanji, ana tsotson abin da yake da fa'ida yana tafiya jiki. To ba lokacin da aka zo kusan ƙarshen babban hanjin, to a nan ne duk ragowar ruwan kuma jiki zai rika tsotse shi, zai kwashe ruwan ya kwashe. To idan ya zama na cewa jiki na da ƙarancin ruwa, to kamun a kama ƙura babban hanjin, to sai ruwan ya zama da babban hanji duk ya kwashe shi ya shige ciki, sai ya bar bayan gida ɗin da dattin da ya rage kawai ba ma ruwan da zai ji ƙasa ya tafi. To kun ga idan aka zo nan gurin markaɗe ba zai yiwu ba tunda ba ruwa. To sai wannan tarin dattin sai ya tsaya inda yake a hankali yana tafiya, sai ya zo gurin da watakila ba zai iya motsa ba saboda ya bushe. To sai bayan gidan ya zo ya yi ƙarfi irin na raƙumi, ya zama na cewa mutum yana bayan gida da ƙarfi ya ƙi fita. Wani ma idan ya zo ya sa wani road block, sai an zo da kayan aiki tukuna kamun a balle shi, zai tattara ya bushe ya hana komai wucewa. Duk wanda ya zo, ko da mutum ya sha ruwa ma, duk wanda ya zo gurin ya zo ya tadda road block. To irin shi ne wannan za a ce ai an samu infection, fecal infection. To shine in an je asibiti akwai bututu da ake sawa mutum, wanda shi din ma ba wani abu bane, ruwa ne. Za a tafasa ruwa sai a dafa shi da sabulu, saboda ana buƙatar sulbi. Babban hanji yana da waɗansu halittu da suke fitar da majina. Majina ita take sa hanyar bangon babban hanjin ya zama yana da santsi. Bayan gidan tun da ya fara ƙarfi sai ya rika wucewa subul yana wucewa. To idan mutum ya zo ya samu matsala ta fecal infection, bayan gida ya dankare, to abin da ake yi, za a samu ruwa a tafasa shi, a sa da sabulu ya zama yana sulbi, sai a samu bututu ta duburarsa a sa, sai a ɗura masa ya cika gurin. To idan ya je tadda wannan bayan gida da dattin da ya bushe ya daskare ya zama dutse, to zai jiƙa shi ya narkar da shi. In ya kai wani lokaci, shi kuma sanso ɗinsa na wajen dubura zai zuna masa yana so ya bayan gida. Ana cire shi ba a talabijin ya dai su gudu, don zai fito da komai ne fatatata kawai ya fidda shi. To fitan shi ɗin wannan shine samun lafiya. Yana fitowa kuma wannan mai ƙarfin, duk kuma wanda ya zo daga baya tsaya wanda bai gama shanye ruwa ba sai ya dawo. Saboda shi ma kansa wannan rashin fitan nasa ciwo ne. Idan aka samu irin wannan ciwo ne, mutum zai galabaita, bai samu ya je bayan gida ba da sauransu, har kwanciya za a yi, sai an kwantar da mutum a asibiti. So wannan yana kaɗan daga cikin fa'idojin da ruwa yake da shi a jikin ɗan adam, wanda idan ba a sha wadataccen ruwa ba to za a iya samun wannan matsalar. Kuma sau da yawa mutane za su zo asibiti sai su rika complain, likita ni ina bayan gidana kamar kashin raƙumi. Ai clearly rashin ruwa ne wannan, kowa ya sani. So idan mutum yana shan ruwa sosai, insha Allah ba wani matsala da ya samu irin wannan. Kuma bayan gida da sauransu da abinci duk za su sarrafu ba tare da wani matsala ba. To ina ganin an gwada mana kamar lokaci ya kawo jiki. Ina ganin za mu takaita a nan. In Allah kai mu gobe za mu ci gaba da wani maudu'i kuma a wannan shiri na lafiyar mai azumi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
oh